Assalamu alaikum masu sauraro, da fatar kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu ne za ku ji mu ɗauke da cewa menene aikin rundunar tsaro ta mutum 2000 da gwamnatin Kano ta ƙaddamar. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce sun assasa rundunar tsaron askarawan jihar ne na sa kai domin taimakawa jami'an tsaro tarayya na sojoji da 'yan sanda domin tabbatar da tsaron al'umma. Gwamnan ya bayyana haka ne a wajen ƙaddamar da sababbin dokarsa dakarun askarawa 2000 da gwamnatin jihar ta horas, tare da basu kayan aiki da za su yi amfani da su wajen daƙile matsalolin tsaro da jihar ke fuskanta. Gwamnatin jihar ta ce za a rarraba rundunar a ƙananan hukumomi daban-daban domin tabbatar da tsaro a kasuwanni da makarantu da unguwanni da sauran muhimman wurare. Haka kuma gwamnatin jihar ta jaddada cewa ƙaddamar da rundunar na daga cikin ƙoƙarin da take yi na samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kuma baiwa al'umma ƙwarin gwiwar rayuwa cikin aminci. Ta yi kira ga mazauna jihar da su ba da haɗin kai tare da tallafawa rundunar domin ta samu nasara a aikinta na kare lafiyar jama'a. Daga cikin jami'an tsaron akwai maza 1870 da mata 130. Sannan gwamnan ya ƙaddamar da motoci ƙirar Hilux guda 88 da babura guda 444. Wani aiki askarawan za su yi? A lokacin bikin ƙaddamar da askarawan, gwamnan Yusuf ya umarce su da su kasance masu gaskiya da amana, sannan ya faɗa musu cewa an ɗauke su aiki ne domin kare al'ummarsa. Ya ce tabbatar da tsaron jihar Kano na cikin manyan muradun gwamnatinsa, sannan ya ƙara da zaman lafiya ginshiƙi ne wajen inganta tattalin arziki da ilimi da walwalar al'umma. A nasa ɓangaren, gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya yaba da ƙoƙarin na gwamnatin Kano, inda ya yi alƙawarin bayar da haɗin kai da goyon baya musamman wajen kare bakin iyakoki. Radda ya ce samun haɗaka tsakanin jihohi na da Radda ya kuma cewa samun haɗaka tsakanin jihohi na da matuƙar alfanu wajen tabbatar da tsaron jihohin arewa maso yammacin ƙasar. Ayyukan da za su yi sun haɗa da yaƙi da masu garkuwa da mutane, yaƙi da shaye-shaye, yaƙi da ƙwace, kariya a birane da ƙauyuka. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mataimakin gwamnonin Zamfara da Sokoto da Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da shugaban kwamitin tsaro ta Majalisar Dattawa Sanata Yahaya Abdullahi da sauran sarakuna da jami'an gwamnati a cikin wajen jihar. Me hakan yake nufi ga sha'anin tsaro a Najeriya? A kwanakin baya da aka fara ƙaddamar da askarawan nan a jihohin arewacin Najeriya, BBC ta zanta da masana tsaro domin sanin yadda ayyukan askarawan zai kasance. Malam Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting da ke Abuja, Najeriya, ya ce wannan ya nuni da irin gazawar tsarin tsaro da gwamnatin tarayyar Najeriya, inda ta bar al'amarin sakaka a hannun jihohi. Kafa rundunar tsaro ba mafita ba ce ba. Ya kamata majalisar ƙasa ta sauya kundin tsarin mulki domin samar da 'yan sandan jihohi cikin tsari ta hanyar ba su cikakken horo da sauransu, in ji Malam Kabiru. To sai dai Barista Bulama Bukarti, wanda masanin tsaro ne kuma lauya mai zaman kansa a Birtaniya, ya ce duk da cewa bai zama lallai wannan tsari ya zama shi ne mafita ba, amma ba za ka soki jihohin ba, saboda duk wanda ruwa ya ci to ko takobi ka miƙa masa zai kama ne. Menene illar tsarin ko alfanunsa? Malam Kabiru Adamu ya ce abin da jihohin Zamfara da Katsina suka kusan dukkan jihohin Najeriya na da irin tsarin, ko da kuwa ba a hukunce ba. Masana guda biyu sun ƙara da cewa idan dai har gwamnatin tarayya ba za ta nemi majalisar dokoki ta yi doka kan irin wannan tsari, to shirin na da ƙalubale babba, tunda dai alamar gwamnati ta gaza. Dole ne a yi doka domin tsaftace tsarin yadda ba za a bar abin kara zube ba, in ji Barista Bulama Bukarti. Masanan sun kuma lissafa wasu matsaloli na tsarin ɗaukar matasa aikin sa-kai kamar haka: za a iya samun yawaitar makamai a hannun 'yan ƙasa, wanda hakan zai haifar da ƙarin matsalar tsaro a nan gaba. Ƙarancin horo ga mai riƙe da makamai da ka iya haifar da wuce gona da iri. Rashin cikakkun bayanai dangane da mutanen da aka ɗiba, inda wasu ma ba su da halayya mai kyau. Ɗaukar hukunci a hannunsu, musamman ma cikin cin zarafin wanda ba su ji daɗi ba su gani. Mecece mafita? Malam Kabiru Adamu da Barista Bulama Bukarti sun amince cewa kafa rundunar tsaro ba mafita ba ce ba ga jihohin da ke fama da matsalar. To sai dai sun amince cewa rashin uwa
kan sa a uwar ɗaki, inda suka ce ya kamata majalisar ƙasa ta sauya kundin tsarin mulki domin samar da 'yan sandan jihohi. A cewar 'yan sandan jihohi sun fi zama cikin tsari da samun cikakken horo kasancewar doka ce ta kafa su. To amma masana sun ce idan ba a iya samun dokoki ba to sai a bi wasu shawarwari da suka bayyana wurin su kamar haka. Gwamnatin tarayya ta fito da tsarin yadda za a riƙa kafa irin waɗannan ƙungiyoyi a jihohi na bai ɗaya. Tabbatar da cewa waɗannan matasa za su yi aiki ne kaɗai yayin da suke jin rakiyar jami'an tsaro domin gudun arangama. Lallai a tanadi rumbun tattara bayanan matasan da irin horon da aka ba su da kuma makaman da aka ba su. Kuma za a cimma hakan ne a ƙarƙashin ma'aikatar tsaro ko kuma ofisoshi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro.